Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da yadda aka saba, sunana Jamilu Bauchi dan autan mahalba na garin Katsina, ni ne nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka inda muke kawo muku hira da mutane daban-daban. Kamar yadda na alƙawarinta muku, in Allah ya yarda za mu tattaki mu je garin Kaita don jin yadda ta faru da kuma yadda ta ƙare ga wannan babban bango namu, wato Abu Makamanna. Kowa ya sani, kowa ya san Abu tare da Musbaduna, kowa ya san Abu tare da Ibrahim Male, kowa ya san Abu tare da sauran mutanen shi na Kaita. To yau da cikin iyawar Allah ga mu, Allah ya kai mu garin Kaita, sai ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan tattaunawa ta mu za ta kasance da wa'annan mutane guda biyu. Musba, da farko mu ne maka ta'aziyya ta wannan babban bango namu da ya faɗa a garin Katsina. Da farko za mu so ka faɗi sunanka saboda wasu sun san ka, wasu kuma ba su san ka ba. Sunana Musba Mai Zabo. Musba Mai Zabo. Za mu so mu ji sunanka kai ma daga bakinka. Baba Dan Audu. To ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance tsakaninmu da Baba Dan Audu da kuma Musbaduna a cikin wannan shiri namu mai albarka. Musba, kowa ya san ka tare da Abu. Kusan mafi yawa duk kirare-kiraren da ake jin Abu na yi yana haɗin Musbaduna. Kuma duk inda za a ga Abu, ko a farauta ko a yawon wasa, za a ga in dai an ga Abu wuri 10, to insha Allah wuri 7 za a ga Abu tare da Musba. A lokacin da ka ji labarin ko ka ga faruwar wannan abu, ya ka tsinci kanka a wannan lokaci? Na tsinci kaina hali na rashin daɗi na rasa ubangidanmu da muka yi. Sarki ubangidana ne, banda mutumin da ya yi shi a doron ƙasar nan. Mahaifawana iya haihuwa ta ne kawai suka yi, amma ga yanayin tahiyata da rayuwa da yadda yake gaya min gaskiya da sauransu, ko su wani lokaci saboda zaman da nake yi da shi ya hina su yawa. Mafi abin da yake kwatanta min in yi na alheri duniya, ni yanzu ban da mutumin kamar shi. Musba, kamar yadda kamar yadda ka ce baka da mutum kamar Abu, kuma kowa ya sani ka yi farautu tare da Abu da dama. Shin za mu so mu ji ɗan a takaice wannan abu da ya faru, wannan waƙa da ta faɗa ma Abu, ya abin ya kasance a lokacin da wannan abu ya faru? Tunda an ce farauta a lokacin da abin ya faru, an ce tare da kai yake da kuma Ibrahim Male, ya wannan abu ya faru? Abu yanda ya faru, farauta ce dai muka je, ba mu isa dai wurin matarin farauta ba, duka gwangwan muka ji ga inda za a yi farauta. An tashi farauta mun yi gaba yamma, an juya gusun an baro mu yamma. Sadda muka juya muna ƙoƙarin tadda mutane, ɓarayin nan sun ci mu, sun sami mu 5. Da kai da wadawa? Da ni, da Sarki, da Sani Ƙaura, da Ƙwairo, da Audu yayana. Babu Ibrahim Male a ciki a lokacin? Tare da shi muka je farauta, amma ba ƙafa ɗaya muka ba. Wannan mu 5 ɗin da muka su ne suka same mu. Sanda suka zo sun same mu, mun kama zomo. Mun kama zomo ba a ma yanka shi ba, sai da mutanen nan sun kashe mashin gab da mu. Mun yanka zomo za a sa shi jikka, sai ga sun kashe mashin a gab da mu. Su nawa ne? Mashin nawa ne ya zo a Mashin biyu ne. Mashin 2, mutum nawa kenan? Mutum 4. Mutum 4. Kowane mashin mutum 2 kenan? Bindiga 2. Sarki ya ce mu kada wanda ya ruga daga wurin nan kusa. Muka ce mai to ai sarki babu magana gudu, tunda mutanen sun taske mu. Lalle mutanen nan la shakka sun ce mu kwakwanta a ɗaure mu hannuwa. Saɓanin abin da aka samu da rashin haƙuri da haƙuri, ka san ƙalilan ɗan lokaci ne kaɗan. To mun ga tunaninmu mutanen nan suna kai iya yawa. musu ba a wannan lokaci sun tambaye ko wani abu, ko kuɗi ko waya ko wani abin amfani wanda ke Sun tambaye mu muna da bindigo, mun ce ba bindiga. Sai karnuka kawai sai kera. ina jin ka ci gaba. To saɓanin haka muna tunanin ya za mu huddo mu wannan lamarin
muna tunanin kuma mutanen nan kada su yi yawa su cimma mu ya zanto duka a kama mu. To cikin wannan lokaci kuma sai Allah ya ba mu sa'a suna su hudu sai aka tura mutum uku su ƙara koro wasu barayin babban mutum koko barayin sai suka tura mutanen su a cikin yan farauta su ƙara kamo wasu su taho da su. Aka bin mutum ɗaya tsaron mu. Shi kadai da bindiga. Shi ɗaya da bindiga. Ko kuma kuna ku biyar. Ya kwakwantar da mu ya koma gehe ya atakin ɗin kanin mu da bindiga. To kowane dai da shawarar da ke zo mai garan shi. A zuciya. To mun shawara ga zuciyarmu kowa dai Allah shi ya san me ke zuciya. Me ya kumsa cikin zuciya? Ni dai ga zuciyata abin da na ɗauka ga lokacin nan gaskiya da fulani nan sai da ni ƙara su kashe ni. Ni na fara miƙe a cikin mu duka na ruga. Ya bi ni yana halbi Allah bai bashi nasara bai samu ba. To musu ba dama labari suna yawo a cikin gari an ce a wannan lokaci a wa'anda aka yi farautar da su saboda ka san ita farauta abu ne mai faɗi kuma abu ne mai yawa. Wani zai faɗi abin da ya gani wani zai faɗi abu ya ƙarya amma an ce an halbe ka so ɗaya bindiga ta iske ka ba ta maka koyi ba an halbe ka so biyu bindiga ta iske ka ba ta maka koyi ba an halbe ka har karo na uku kafin ka bace man halibin ka ya gaske wannan zance yake. Garanti an yi ya yi halbi 5 ba wanda ya taba cikin mu amma mafi yawa mu ya fara bi mu da wani aboki na Kwairo saboda mu muka fara tashi mu. To a wannan lokacin da kai da Kwairo kuka tashi kuka fara gudu. Ya yi halbi 5 ba wanda Allah ya ba shi ikon samu. Sai mai gidanmu da kaddara ta cimma ba mu iya gane yadda lamarin na ya faru. Da hannu suka kama shi da mashin suka dada shi suka banke sanin gaibu he lallai. Amma dai ku daga lokacin da kuka rabu da shi daga lokacin da ku tashi kai da Kwairo kuka ruga daga wannan lokaci ba ku ƙara sanin me ya faru da shi ba ya aka yi da shi. Domin Allah ba wanda zai ce ma ga abin da aka yi. Amma shi Kwairo ya tabbatar da lalle sarki ya tashi kuma kowa ya bar wurin nan ba wanda suka taba. A wata zantawa da muka yi da wani bayan faruwa abin nan ya ce lokacin da Kwairo ya tashi sun sami clashin da shi da sarki sai ya faɗi. To da suka faɗi sai su suka taka sarki da mashin sai suka karya mai kafa. Me gaskiya wannan lamari Kwairo ya baka labari bayan kun haɗu tunda kila ba tare kuka taho ba. Gaskiya ƙarya ne. Ba a banke shi da mashin aka karya shi ba. Dan saboda mun gudu da bahillacin na ya kusa na kilomita 1. Yana bin ku a ƙasa. Babu kowa wurin mashin ɗin. Yana bin ku a ƙasa. To a wannan lokaci musu ba lokacin da kuka gudu kai ka gudu Kwairo ya gudu shi ma bafillata nan ya bi ku da bindiga na halbi. Ya bi mu ya halbi bai samu kowa ba. A wannan lokaci shi sarki bai tashi ya ruga a wannan lokaci ba ko koyi abin ya tashi sun tashi su duka amma ba mu iya ganewa ruga yayi ina ya nufa sanin gaibu ya lallahi cikin mu 5 din nan shi kadai ne bai dawo ba yanzu. Amma duk daga cikin mutum 4 nan babu wanda zai ce ma ga abin da ya ga. Amma kowa ya dawo a cikin su. Kowa ya dawo. Lokacin da mutanen nan suka bugu waya masu ba suka ce a ba su kuɗi. Daga cikin nan garin Kaita ko wajen Kaita. Akwai wanda aka samu wanda ya yi waya ɗaya daga cikin ɓarayin nan ya ji muryar sarki ko babu. Ɗan shi ya ce sun waya da shi. Wani daga ciki? Ahmed. Wanda yake bin Nura direba? A'a yayan shi. Yayan wanda yake bin Nura direba. Shi ya tabbatar da cewa ya ji muryar sarki a wannan lokaci? Ya ce ya tabbatar ya ji muryar babansu ce. To musu ba can baya an ce an taɓa mutanen nan dama sun taɓa yin artabu da sarki kuma suka kama shi har ya kwana ɗaya wurin su me gaskiya wannan zance ka san wannan labari? Ba gaskiya ba ne. Ba su taɓa kama shi mun je farauta abin gannan wannan garin kuka baban gida ba kuka baban gida can ne hanyar gurbi tsayau mun je farauta tsayau ko da aka samu ya je da bakon ko da kare aka shi stajo banda ita ya je da bakon kare karen ya rugaye cikin daji ya bi shi ya je haddabas ya tadda su garin da ma ya je ga lokacin nan suna biki saboda shi bai san yana biye da hanya karen ya bi ya je har wurin nan bai san su bane ba ya tambayi wasu sun ga kare ya gitta nan sai wani ya ce me ya kawo ka nan haka ke neman kare ya ce farauta su kan to amma nan baka san inda ka zo ba ya ce a cikin daji na zo ya ce to mu baka san ko suwa ne ba ya ce to ko na san ko suwa ne ko ai alakar da kake daban wadda na zo yi daban ba ya bane suka kai shi har wurin uban gidansu
da suka je wurin ubangidansu wasu na cewa a kashe shi, wasu ubangidan ya ce wannan baƙona ne, ku bar shi ya zo ya faɗi manufan me yake nema. Ya je ya tsuguna wurin suka yi magana, ya ba shi taba wuyu ya sha, ya ba shi shayi, ya tambaye shi kare yake ci, ya ce to an ce karen nan ya wuce amma ka yi haƙuri da karen nan ka koma wurin danginka. Ga mutum biyu su raka ka muna biki yau, saboda Allah ya taimake ka faɗo nan cikin gani da ana iya samun matsala. Ya sa mutum biyu suka rako shi ya taho, sai da suka kusa kawo shi ga mafarauta suka koma ba. Musu ba ka san abu farin sani kuma ka yi farauta da abu. Shin za ka iya tuna wata farauta da aka taɓa yi garin sarki a wasu 'yan shekaru baya, ko in ce shekaru masu ɗan dama, wanda kusan in ban kuskure ba farautar nan da ni aka yi ta. A wannan lokaci akwai wani ɗan saɓanin fahimta da aka samu tsakanin abu da wani sarkin dawa wanda ba zan iya tuna sunan shi ba a yanzu. Saminu. A lokacin nan musu ba zan manta ba, mu muna bayan shi yake cewa musu ba bugi wan in mai bindiga baya gani, bayan ya bugi shi wannan Saminu da gora. Ka dan yi dam haka kai tsoro, sai ya zage ka ya ce ma ka buge shi, na ce baya gani, kuma ka sa gora ka buge shi. Menene abin da zaka iya tunawa a lokacin da aka yi wannan farauta? Lokacin da aka yi wannan farauta ta garin sarki. To Jamilu Bauchi, ai ko ban gaya ma ba, ai ka san abin da aka yi. Na sani, amma ina so ni na sani kai ka sani, amma masu kallo ba su sani ba, ya kamata su sani. Aka yi ta dokar daji, kuma sarki ka san ko ina shi yana bayan gaskiya. Baƙi ne dai sun zo nan gidan shi sa kwana. Su ba hago ne yaran mai daura daga Kano suka zo. Karansu ya kama zomo, yan can wajejen Fulani sun cira shi, sarki ya ce sun yi ba daidai ba. Saboda ba a gayyato baƙo ya taho tun daga Kano ya zo, wanda ke farautar gada ya zo farautar zomo, zumunci ne ya kawo shi, bai kamata a ci mu baƙo mutunci ba. Sun nuna hakan ba daidai ba ne ba, abin da ya jaza faɗan kenan. Aka faɗa da su kuma Allah ya ba mu nasara kansu. Iya abin da zan iya gaya ma kenan. Musu ba a cikin faɗakarwa ko nasihohi da sarki yake maka, wani abu ne ƙwara guda wanda ka riƙe, wanda zai kake tunanin in ka riƙe shi ba kai ba ƴaƴanka zai taimake ka a rayuwa? Tunda ka ce yana yawan hidima gaskiya, tamkar ɗa da mahaifi kake tsakaninka da shi. Garanti ne. To daga cikin abubuwan da yake gaya maka, wani abu ka riƙe wanda kana ganin in ka riƙe wannan abin zai taimake ka a rayuwa? Akwai abubuwa da dama. Yana faɗakar man da magani kala da kala wanda zai taimaki rayuwata. Kuma yana kwatanta man yadda zan zamantakewa da mutane in zanna da su lahiya. Kaga wannan zai taimaki rayuwata har ya taimaki wani. Masu kallo, sunana Jamilu Bauchi dan autan mahalban garin Katsina, ni ne nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri. Malam Audu na hannun dama ta. Malam Audu, ya ka tsinci kanka lokacin da aka ce ma an rasa wannan babban bango na garin Kaita, ko in ce na Katsina State baki daya? Gaskiya mu dai, ni dai yaro na ne, amma ni dai ban ji daɗi ba. Kai na ɓace ko da yaushe. To, Malam Audu, daga wannan lokaci zuwa yanzu, me kuka fahimta ga waɗanda suke tare da Abu Makamanna, da na cikin birni da na cikin ƙauye, game da Abu Kace? A misali kamar a ce ƙila tun da yanzu gashi babu shi, wani tallafi ko na shawara ko na kuɗi ko na wani taimako da su abokanan shi ko abokan rayuwar shi suke taimaka ma iyalin shi, akwai wani abu da aka samu daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu? An samu. Ana samu. Mutane suna ɗan kawo tallafi. Ƙwarai. To, ka san an ce tafiya ba ta yiwuwa sai da jagora. Daga lokacin da wannan abu ya faru zuwa yanzu, wani shiri kuke yi a Kaita na ganin cewa kowa dai ya san duk mafarauci na ƙasar Kaita gaba ɗaya, in dai mafarauci ne kowa ya san cewa Abu ne jagoran shi. Mu dai a 'yan binni abin da muka sani, duk wanda zai je farauta nan Kaita mun san cewa Abu shi ke jagoranta shi. Kun yi wani shiri yanzu na naɗa wani wannan matsayi na Abu, ko koya abin yake? Za mu yi. Za ku yi? In Allah da kuma Usman ɗin shi muke son, in Allah shiga mana gaba shi muke son. Usman wani Usman? Na Abu Makamanna. Na Abu Makamanna. To, kuma kana ganin zai kamanta kamar yadda Abu ɗin yake yi? Mu za mu horar da shi ga abubuwan da zai yi. To, alhamdulillah.
Masu baduna, abu yana yawan cewa su na kai ta ganyen gamji ba su faduwa gabas sai yamma. A wani faifan bidiyo da muka saki a Farin Wata TV wanda kusan shine hira abu na ƙarshe, wanda yake cewa shi angon Asiya da Malisa kaga mijin yar Audu yaro ko mata zuwa wurin biki na hika, ya ce kuma su wurin faɗa ba su gudu sai dai su mutu nan, kuma ana expecting rashin gudun ne ya ja sarki ya mutu nan. Musu ba ya wannan shawara da abu ke bada a cikin kirari tana nan koko an ta canza zane? Tana nan Har yanzu dai wurin waɗanda ba za a gudu ba. tana nan. Musu ba ni dai ka san ɗan jarida ne, Garanti ne. kuma ko da ka ana cewa autan mahal ba karambani ne. Ya labarin maganin ƙarfe za a bani koko dai dan wallahi aka sare ni kamawa take yi. Na haka bai wato shi. Abin da garin sarki yana da shi ko yanzu babu abin da babu. Kuma in na nema za a bani. In Allah da. Masu kallo kada wanda ya biyo ni baya. Ni ɗan jarida ne kuma da dai da kyamarar nan na yi kyau gabanta. Amma Musu Baduna ya ce da gau ya yi alƙawarin insha Allahu ƙarfe baya ƙara kama ni. Musu Baduna abu na ƙarshe. Wannan dai ita ce zan tawo mu ta farko da kai. Na san tambayoyi za su biyo baya tsakanin mutanen duniya da za su kalli wannan bidiyoyi. Abu na ƙarshe, akwai wani lokaci in muka hira da sarki nakan tambaye shi a cikin abubuwan da Allah ya hore mai wani abu yake da shi wanda ya tabbatar da, tunda ka san duniya yanzu ta zama kama a tafin hannu. Za a ce misali maciji ya saruwa ne to a wurin wani a neman mashi magani, a kunama ta saruwa ne a wurin wani a neman mashi magani, a yaro ya haɗi ƙarfe a wurin wani a neman mashi magani. Wani magani kake expecting Allah ya hore maka wanda in aka zo wurinka za a samu maita daga cikin magungunan da sarki ya ban maka gado? Da yawa akwai Jamilu. Hidi kwara ɗaya ko biyu saboda lokaci. Kawar macijin da ka ce in ya sari mutum akwai maganin shi, kuma kamar ƙarfen in ya haɗa kamar yadda yake bada. Ko ba a ganni ba ɗan shi ma zai iya bada, kuma an zo wurina ni ma zan iya bada. To muna godiya Musu Baduna. Baba Audu muna godiya. Baba Audu ya labarin maganin ƙarfe za a bani in da shi koko? Dan yau hoton da na shiga tsakiyar ko bani hita sai na ga wukata ba kama na, amma dai ba za a gwada ba idan ka samu matsala. Ba za a gwada ba. A dai bani da in sha amma ba za a gwada ba. To ai ka san magani shi ba kowa da kowa ke ba. To amma dai za a bani. Ai kuwa da ka san mariganyi ya ce yana da rowa to mu ma haka ne yana mu karo. Masu kallon ku biyo sannan a hankali insha Allah dan ganin yadda zan tamu za ta kasance da ɗaya daga cikin 'ya'yan abu ko ɗaya daga cikin iyalin shi insha Allah. Mun gode, mu nema kowa fatan alkhairi. Duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya nema na ta lambobin wayar da muke sawa a bidiyoyin da muke ɗora musu. Baka yi ban kwana da masu kallon mu. Jama'a muna godiya da Jamilu Bauchi ya kawo mu wannan ziyara. Baba Audu kai ma ka yi ban kwana. Muna abin gannan cece ku ce ga mutanen da sarki ya tare da su ta mutunci. Amma wasu da dama wa'anda bayan haro wannan abin ko gaisuwar ta'aziyar sarki ba su zo ba. Subhanallah. Kuma lalle suna tare da su yi masa abu na kamanci na halacci kala da kala. Gaskiya ne. Amma ba su zo ba. Mu mun haɗi da babban murya duk wanda ya nuna yana yin da ku. Yana jin daɗin faruwar rashin abu. Ko babba ko yaro mu ba wanda muka cire mu hula. Ba mu ganin girman shi in ta haɗa kuma Allah ya ba mu rabon sa'a. To, masu kallon mu kun dai ji daga Musu Baduna, amma insha Allahu za mu kawo muku abin da zai faru gaba kaɗan. Ku dai biyo na sannan a hankali. Ka yi ban kwana da masu sauraro masu kallo Baba Audu. Jama'a mun gode. Allah ya saka da. To amin saboda annabi.